Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan ɗan taƙaitaccen bidiyo wanda zai mana bayani akan yadda ake saita platform na Gozpay da kuma yadda ake yin transaction a cikinsa. Kamar yadda muka sani akwai money transfer platforms da ɗan yawa wanda za ka ga wannan platform ɗin yana karɓar kati kaza, misali yana karɓar Zenith, yana karɓar Access, yana karɓar GT ko wani abu mai kama da haka, amma baya karɓar waɗansu kamar Standard Chartered, su FCMB da dai sauransu. It depends on wanne irin kati platform ɗin yake karɓa. To wannan Gozpay sabon platform ne wanda yake karɓar katittika da ɗan dama, wanda kuma su suna simplifying ɗin abubuwa. Idan ka je za ka yi depositing a ƙasa, za ka ga sun nuna maka ga irin katikan da suke karɓa. Kaga idan baka da shi, idan ba shi ne da kai ba ma sai ka ɓata a kanka lokaci ka yi proceeding sannan kuma an zo ana failing na transaction ba. To application ɗin dai shi ne wannan Gozpay gashi a ƙasa kamar yadda na click a kansa, gashi nan zai buɗe. To abu na farko da za ka yi, za ka fara creating account ne da shi. Ga inda aka sa get started nan, sai kai clicking a kai. Gashi ya nuno mana nan, idan kun duba ku ga inda aka sa email address da kuma password. Wannan idan already ka yi creating kana da account da Gozpay ɗin kenan. Amma idan sabon zuwa ne kai, sabon user baka taɓa creating account da shi ba, ga inda aka rubuta create account nan, sai kai clicking kai. Sai ka cike informations ɗinka, misali Rabi'u Nuhu, sai kai selection country ɗin da kake, Nigeria, sai ka sa city ka, misali local government ɗinka za ka sa a wajen city, amma dai bari in sa Kano kai tsaye duk da dai local government ake sa. Sai kuma ka sa WhatsApp number ɗinka, misali 0816152946. sai email address, misali nuhurabi'u@gmail.com. to wajen waccan number za ka sa number da kake yin WhatsApp da ita ne, saboda suna kira su yi video verification. Sai kuma misali wajen password, misali 123456, misali maɗauka haka. The password must be between 8 and 255 characters. Dole ne ba zai yi ƙasa da character guda 8 ba, sannan kuma ba zai yi sama da 255 ba. Misali zan iya ƙara da ABC. To kun ga account ɗina is created successfully. Saboda haka zan je zan duba email ɗina na ga cewar shin sun tura activation link, misali sun turo, sai ne confirming account. Wannan is a temporary account, already ina da account da nake yin amfani da shi. Kawai wannan na yi creating ɗinsa ne saboda ya zamanto for demonstrative purpose. Yanzu na riga na yi creating account, sai sign in, tunda na yi confirming ɗinsa. Ga inda aka sa sign in nan daga ƙasa. Sai kai yanzu nan wajen validation na account ne, ga inda aka sa type of ID na, sai ka selecting wanne irin ID ne da kai, misali national ID card ne da kai, ko voters card ne da kai, ko kuma wanne irin kati ne da kai. Choose from the list. Akwai passport, international passport kenan, sai kuma identity card, sai kuma driver's license. Idan voters card ne da kai, za ka yi selecting identity card ne. Idan international passport ne, idan national ID card ne, za ka yi
selecting identity card ne. Sai kuma in passport ne da kai gashi nan a farko, idan driver's license ne shi ma gashi nan a farko. To yanzu misali a ce ina da katin zaɓe ne, sai na yi clicking identity card. Sai nan gashi nan inda aka sa add the file of ID, inda za ka shiga cikin wannan gallery ɗinka sai ka yi uploading ɗin hoton ID card ɗin da kake da shi. Idan kuma baka da hoton a ciki, za ka yi selecting camera sai ka ɗauka. Gashi nan camera ko kuma documents. Idan baka da shi kawai camera ka shi ka ɗauki hoto. Idan kuma already yana kan wayarka sai ka shiga documents ka yi uploading ɗinsa. Sai kuma wannan column na biyu gashi nan inda aka sa add a selfie of yourself holding the ID. Za ka ɗauki hotonka da kuma hoton ID card ɗin da ka yi uploading a sama. Ka riƙe shi sai a ɗauki hotonka haka, sai ka zo shi ma sai ka yi uploading nasa. Bayan ka gama komai da komai ka yi uploading, ga inda aka sa call me for video verification nan, sai ka yi clicking sai ka yi send request. Kana send request za su kai ka kai tsaye kan WhatsApp ɗinka, kan number da ka yi register da ita ta WhatsApp a WhatsApp ɗin. Za su kira ka, za su yi verification ɗinka through video. Shi kenan within short period of time account ɗinka zai zama set. Wannan shine yanda ake saita ta. Yanzu kuma insha Allah sai bayani akan yanda ake yin transaction da ita exchanger ta Gospay ɗin. Exchanger ce wacce take da platform ne wanda yake da daɗin sha'ani sosai da sosai. Sannan kuma at least duk da akwai ɗan caji da suke yi, amma dai at least ana ɗan samun riba. Masha ba laifi insha Allah.